darajar so. Hey guys, wace ce nan? Kuma yaushe ta shigo maka tana da sani ba? Ah, kana ban ga tan baka san Badariya ba? Wannan ita ce Badariya tukur. Ba kowa ne ka ta makarantar nan ba. Ka ci ma finta mai dan karamar kan asiri. Amma sai ta dauki girman kan duniya ta tura wa kanta. Sannan ta dauki shi wani talaka dan uwanta ta tura wa kanta wanda duniya babu wanda take so da shi. Waye shi? Kuma uban wa tsaya masa. Ka da hanka. Naka. Sai da shi wanda take so babu wanda zai a duniya sama da ita. Amma kada kace mun kana son ta. Idan na san ta laifi ne? Haka da malaifi bane. Amma ina gudun cikin zuwa maka da mutunci. Amma sai ka bana ta ko ba take ganin girman ka cikin makarantar nan. Wannan shi dalilin sanin kula ta, kuma ya zama dole ta kula ni. In mudun baka ba zan sa wando ka faɗa da duk wanda yake je shiga tsakana da ita. Ina ba sai ki. Okay, Abbas. Abbas na lab. Lab? Ya fi mu sai karatu ne? Idan mu shiga. Hajara daga ina na ga kina ta sauri haka. Wallahi ki bari yau din ne sai a hankali. To ina kawai ta kina ga kike kadai. Ka ga barin ta ne a bace. Da su kaman baki na gani tare da su Sadiq a bakin komfo ba. Amma dai lafiya? Wallahi ba lafiya ba. Na ce mana washi duk abin da kike yi ba mu san shi ba. To a yau za mu san shi waye za mu san kuma shi bai taɓa neman abu ba ya rasa shi. Gashi nan dai san tutun mai. Allah fitar da ku da kashiyarin Sadiq din nan. Gaskiya. Allah dai ya kyauta na gaba sai an jin. Hajara, ba ganki tare da ƙawanki ba. Wallahi tana aji zan je na same ta. Sannin kanki ne kin san ina ƙaunar ƙawanki sosai irin soyayyar da ban taɓa ma wata ƴa mace ba. Dan Allah Hajara ya kamata ki taimake ni. Kin ga fa ke ƙawanta ce. Amma ka hakura domin yanzu hankalinta kwata-kwata ba a kanka ba ne. Haba Hajara, ya zaki ce haka? Ya kamata ke ma fa ki taimake ni. Ban maka alƙawarin nan ba. Da Allah ka dame da wannan surutun naka. Amma gaskiya ruwan ta ci abinci a kuma. Shi sa tun farko mu ba da shawarar kan mutu. In ta mutu da duk aka bata kama. Ya kamata ka ɗauki mummunan mataki a kanta. Babu komai. Na san me zai yi. Wallahi duk wanda ya shiga gonata sai na gilbe shi. Ban taɓa ni wani abu na rasa ba, kuma ba zan fara kanki ba gadiya. Ya zama dole ki so ne, ko kina so ko ba kya so, domin neman zaman lafiyanki da wanda kike so. Ita ɗan banza aka yi ta. Wanda suka fi ta ma aka yi. Bare ita wata kucaka. In ta san wata ba ta san wata ba. Gaba da ita. Wuce cafeteria. Kai
waye wannan da yake da izza a cikin makarantar da ne buge ni bai san ko waye ni ba zo mu je gaci kin ci sa ke mace ce da namiji na suna tsintsinka miki magani amma be careful don ba shi gona ta cikin makarantar nan darajar so darajar so Madariya, bai kamata kina ɓata ranki ba akan wawayen samari irin su. Ke mace ce mai daraja, mai kamun kai wadda ta san ya kamata. Me naki na ɓaci rai bayan mun baro inda suke, kuma na tabbata ba 'yan ajinmu ba ne, barantana mu sake haɗuwa da su. Hajara, ba abin da suka yi min bane ya ɓata min rai. Sanadiyar rashin ganin masoyina da suka yi min shine ya ɓata min rai. Dan Allah, dan Annabi, ki fita ki duba min shi. Kin san kaina ba zai dauki komai ba idan har ban gan shi ba. Ki hakuri Badariya. Ba zan iya zuwa ba. Domin na san ba za ki shiga daɗin kalaman da za su fito daga bakin shi ba. Dan Allah, ki hakuri ki daina kukan da kike domin zai iya haifar miki da wata matsala. Duk kalmar da za ta fito daga zuciyarsa kuma bakin shi ya furta. Zan ji daɗin ta kowace iri ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin so ne? So ne mai daraja. Wanda ya san darajar so ne, shi kaɗai ne zai iya gane kalaman bakina. Alfarmar da zaki iya yi don Allah a matsayinki na aminiyata, ki nemo min shi. Darajar so. Darajar so. Kin ga gashi Don Allah. Darajar so. Darajar so. Ba shi bane. tun da ka gagara a fito da matar aure to ni yanzu na zaɓa maka wacce ta dace da kai. Kamar ya dade ba ce ce wannan dakata wa ya kai miki ina buƙatar ganin fuskarki da fuskarki da fuskar bakin maciji da ya suke a kuma ba na son ba na kuma ba na son ganin ka a ido. Irin yaran nan ne da iyayensu suka rufe suka tada kai kuma aka ci muguwar sa'a tarbiyya ta karanci. Burinsa kaɗai ya yi komai ba a komai musamman idan ya kyalla ido daga 'yan budurwa. Yaɗe kamar yanzu kamar al'amarin naka har ya wuce ga matan banza ya tsallaka ga 'ya'yan kirki ka dinka sa ana ɗauko maka 'ya'yan mutane kana keta musu haddi. Yanzu duk abin da nake yi baka gani ko baka ko da abin da nake yi to me kake so in yi? Duk abin da na faɗa na riga na faɗi shi ke
kuma ba zan waiwaya ba. Don haka ki gaya wa Kamal ya bar min gida. Intisar daga kamfanin Nafsan SNK Global Films. Allah mai iko ya kasa ya bishiyar da yake zaune a gindinta saboda bakar mugunta. Ashe daga bisani nan ne zai zamo makwancinsa. Intisar. Intisar mai kyau farar mata, shiga da salon kishi ya burge ni. Intisar ne ce farar mata, soyayyar mu zana alkinta. Intisar fara mai kyau gata, shiga da salon kishi ya burge ni. A cikin taron dubu na nuna ta, kyan halin kishi ya roɗa ni. Intisar ta hoki zo gani, zan miki kyautar soyayya ta. Intisar. Ai na yau ma ya fi na kowane lokaci. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na tuba Nura, wallahi na tuba. Dan Allah ka taimake ni da yarinyar nan ba ta hakuri. Karki da in ɗinki da naki. Intisar. Sai da ya ɓata rayuwarta ƙarshe kuma Allah ya jarrabce shi da sonta. Intisar. Jaruman shirin Salisu S. Fulani, Hawwa Ayawa, Ibrahim Bala, Nafsan Boy FKD, Mudassir Isyaku DTM da dai sauran jarumai. Intisar. Daga yau ina gaya maka, kar in sake ganin ka a gidan nan. Ka bar min gida. Wallahi mun kina na san da cuta. Dan Allah ki hakuri ki shi ki ba shi hakuri dan Allah. Intisar. Labari da kuma shiryawa Sada Musa Yarima, shiryawa Nafsan Bo FKD, daukar nauyi Mudassir Isyaku DTM, ba da umarni Ibrahim Bala. Intisar.